sanan zamanin ku ne, sai da ku ake ku taso ku rausaya mata. Lokacin ku ne mata, sai da ku ake yi, ku zo ku rausaya, wannan kiɗan ku ne. Jangwazo biki inda akwai mata ba mu furta sai mun zo, dan ba mu raina dukkanin saniyar da ta yi tozo, mangwaron da ta yi nuna ba aje a tsinko ba. Ko da an ki ko an so ba mu ya da ku mata, dan da gaske ku ne ke ba mu dukkanin gata, wanda ya yi birisi da ku ya gana an yi mai rata, tun da kun zamo rana ba dai tare na hannu ba. Baitukan S. Abdul Zaria, kar ku damu sunan waƙar Magiya, ban kiɗa Bashir Jirga kar ka waiwaya, dan na burge mata da ba zan ji komai ba. Sama ai gwani ne ya koda ban faɗa ba, sannan ruwa ne ya in bai ci ɗan gari ba, ba za na ba da kaina a kiran mahaukaci ba, in dai da ku a hanya mata ba za mu kasu ba. Lokacin ku ne sanan zamanin ku ne, sai da ku ake ku taso ku rausaya.